بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت السماء انفطرت Sanar da zuwa ne. My baby. Baby dama yau shekarar mu ɗaya fa da zagayowa auren mu shine na dan anniversary mu. An Anniversary. Ai wani ayi hudanci ne. Ina son kai min abu ɗaya. Duk da ka ki sakina, na san ba so bane. Amma dan Allah ina roƙonka, ina son ka bar ni in yi aiki. Idan nayi farin ciki ai nayi butulci. Ni bana buƙatar aiki. Dan me yasa zaka kona min takarduna? In aiki ne baka so in yi ka ce